turkashi ana ci gaba da cece-kuce dangane da lamarin canza zaben doguwa tudun wada, zaben da ya dau hankalin mutane tun bayan samun rikice-rikice wanda ta kai ga kona ofishin jam'iyyar NNPP a jihar Kano a kuma karamar hukumar tudun wada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun zafafan shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su a cikin sauki su zo a gare ku. Za mu yi nazari da kuma duba da al'amuran zaɓe da kuma abubuwan da suka faru a doguwa tudun wada. Tun bayan dai kammala zaɓuɓɓuka ne kuma aka sami wani tarnaƙi a local government ɗin doguwa tudun wada ɗin, wanda kuma an bayyana Alhassan Ado Doguwa ɗan majalisa, wato shugaban masu rinjaye na majalisar dattawan Najeriya, wanda kuma daga baya aka soke wancan zaɓe da ayyana shi da aka yi cewa ya zama inconclusive. Wannan kuma ya faru ne a dalilin wato baturen zaben yankin da ya tabbatar da cewa tursasa shi aka yi ko kuma tilasta mai aka yi ya faɗi wancan sakamakon zaɓe, inda ya ayyana Alhassan Ado Doguwa a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Sai dai kuma ya zuwa yanzu hukumar zaɓe ta tabbatar da saka ranar 15 ga wannan wata da muke ciki domin gudanar da wannan zaɓe da ma sauran wurare da aka samu matsala ta inconclusive. Zaben kuma na ci gaba da ɗaukar hankulan mutane, sai dai abubuwan da ya kamata ku sani a cikin zaben shine an soke wato kusan ƙuri'u guda 20, wato guda 5,000 ne, inda kuma yanzu ake da zaben da za a yi bai wuce ƙuri'un da ake nema ba 6,000 ne a mazaɓin da aka soke ko kuma waɗanda za a gudanar da wannan zaɓe, inda kuma shi dama ya baya wato soja tazarar ƙuri'a wato 5,000 ne. Wannan ƙuri'a 5,000 da ya zuwa yanzu ita ake sa a zaben da yana ci gaba da ɗaukar hankulan mutane ta yadda ake sa ran ganin wanda zai lashe zaben, inda kuma bayan wancan rikici wasu mutane da dama na ganin cewa kamata yi a haramtawa Alhassan Ado Doguwa tsayawa takara a kowace irin kujera, sai dai kuma doka ta ba shi dama ya tsaya zaben. Don haka za a zo a yi zaɓe ne tsakanin Alhassan Ado Doguwa da kuma wato shi soja na jam'iyyar NNPP, inda tuni ma Alhassan Ado Doguwa ya ci gaba da kiran al'ummar wato local government ɗin nasa